Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sakamakon dakatar da abduljabar wanda gwamnatin jihar Kano ta yi bisa abubuwan da yake gabatarwa wanda suka kawo rudu, suka kawo hayaniya, suka kawo tashin hankali har suka so su kai ga rigingimu da zubar da jini. Ganin haka yasa gwamnati ta yi gaggawa ta dakatar. To kuma yanzu ana cewa za a tattauna ko za a yi, to ita tattaunawa tana da ladabi, tana da ƙa'ida, tana da dokoki, tana da sharuɗa, wanda yasa malamai suke ta faɗar ra'ayukansu tsakanin masu goyon bayan a tattauna da masu goyon bayan ka a tattauna. Wanda suke goyon bayan ka a tattauna sun ce to akan me za a tattauna, abubuwan da duk za a faɗa ɗin nan an riga an faɗa, amsoshin da za a bayar an riga an bayar, masu ji sun ji, masu ba da amsa sun ba da amsa. Sannan na biyu, tattaunawa akan inganci za a yi ko akan fassara, ingancin abin da ake da shi ɗin ko ka fassararsa. Sannan in fassara ce, fassararwa, fassara ta ilimi ko ta hankali ko ta al'ada. Sannan tattaunawa nan za a yi ta ne a zo ana faɗar irin kalmomin da aka faɗa su za a maimaita, waɗanda su suka kawo tashin hankalin ko su suka kawo ake jin tsoron faɗansu zai kawo tashin hankali, su za a maimaita ko ku a'a za a bi ƙa'idodi ne na tattaunawa. Sannan an tattauna za a yanke hukunci ga wanda aka kayar. Idan misali, sannan suwa za su yi hukunci akan an kayar ɗin, sannan ko bai hukuncin da zai biyo bayan wanda aka kayar. Sannan kuma in aka ce ba a kada kowa ba, ana nufin kowa ya je ci gaba da abin da yake yi. Sannan aka kaddara cewa shi ya nasara ya kada su, to ana nufin nasa ne daidai, nasu ba daidai ba. Sannan in za a tattauna akan matsayin shi yana mai, su suna mai, malaman da za a tattauna da su me suke yi, wanda za a tattauna da shi me yake yi, wace aƙida yake yi, wace mazahaba yake yi, akan wace ƙa'ida ta ilimi za a tattauna, sannan me za a hanga wajen tattaunawan, sannan me hukuncin da zai biyo baya. Duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙata a yi nazari a kansu kafin a shiga harkar tattaunawa, domin kada a sake shigar da al'umma cikin rudu, kada a sake shigar da al'umma cikin tashi hankali. Shin wannan abin da ake faɗa, waɗanda su malaman da dukkan musulmi hankalinsu ya tashi suke ganin bai kamata a ci gaba da nanata da faɗar waɗannan ba zai kawo tashin hankali, to su ɗin ne za a zo wajen tattaunawan a sake nanata su, wannan yana cewa kaza ne, wannan yana ba kaza ba ne, su ɗin ne za a ba mutum dama ya karanto su sannan kuma a tattauna su, ko kuwa wani abin za a yi daban. To duk waɗannan amsoshin suna nan waɗanda ake bukata a same su kafin a shiga wannan tattaunawa, domin annabi ba abin wasa ba ne. Girman annabi da darajar annabi da matsayin annabi ya fi ƙarfin a zo ƙarƙashin wata gwamnati ko ta ƙasa ko ta Kano ko ta duniya ta zo ta aje mutane biyu, ɗaya na cewa annabi kaza, ɗaya na cewa ba kaza ba ne, kuma duniya tana kallo, musulmi na kallo, wanda ba musulmi na kallo, mai hankali na kallo, mara hankali na kallo, mai jin daɗi na kallo, mara jin daɗi na kallo. To sannan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a baya, mu kaɗai suka faru a Najeriya ko sun faru a wata ƙasa? In sun faru a wata ƙasa, wani mataki wannan ƙasar ta ɗauka? Sannan wakilcin nan na iya Kano ne ko na iya Najeriya ne ko na iya duniya ne? Sannan shi yana wakiltar wadawa a cikin manyan aƙidu na duniya. Shi'a yake, za a tattauna tsakanin shi'a da sunna, ko ku a'a wata aƙida yake? In wata aƙida yake, wace ƙasa kowane malamai suke da su waɗanda za su zo su zama sun wakilce shi, a ce gashi da manyan malaman. Sannan kuma tattaunawa na in tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ko kuwa sunna ne da shi'a.
sannan sauran musulmi na duniya sama da mutum miliyan 500,000 shin makomarsu tana da alaƙa ko abin da suke yi da wannan tattaunawar da za a yi? Sannan wanda aka kayar ana nufin an kayar da aƙidarsa da mabiyansa an haramta yi kenan a ƙasa, ko ku bayan an kada shi zai ci gaba? Duk waɗannan abubuwa suna nan waɗanda suke nuna ba wani ilimi ne aka zo da shi wanda ya kamata a tattauna ba. Matsala ce guda biyu rak, inganci da fassara. In akwai me fassararsa, in babu me yasa aka ce akwai, idan akwai waye masa irin wannan fassarar. Saboda haka wannan shine abin da ya sa ni ba na goyon bayan wannan tattaunawa, ko ba za ta haifar da alheri ba. Wassalamu alaikum.